Ku saurara ku ji annoban da Bill Gates suka kawo mana Afirka. Idan kuna sauri ne ku saving din bidiyon nan. Sannan ko ba ku yi liking din shi ba, ku sharing din shi domin wasu su amfana. Sun kawo mana wannan iri ne na GMO da sunan rage yunwa a Afirka. Wai shi irin yana producing da yawa. Ma'ana yana idan aka shuka irin ana samun amfani da dama. Amma masana sun yi bincike sosai akan wannan irin ga kaɗan daga cikin abubuwan da masanan suka faɗa. Menene GMO? Wato genetically modified organism. Bari mu magana akan ɓangaren irin da aka kirkira a lab. Idan aka yi noma da irin GMO ana samun amfani ninkin ba ninkin, amma ƙasar gun da aka yi noma da ita sau ɗaya da irin GMO, ƙasar gun ta lalace kenan, ba za ta ƙara fitar da wani tsiro ba in ba na GMO ba sai bayan shekara 20. To kun ga kenan duk abin da aka shuka ba zai fito ba har sai an je wurin su an siya iri. Daga nan kuma duk shekaran da muka ba sa shi, ba hana mu biza za a yi ba irin na Trump. Cewa za a kila ba za a sai da mana da irin ba, ko kuma su gindaya mana wani sharɗa su ce ba za su sai da mana da irin ba sai mun yarda da koken ECOWAS na barin duk wanda ya ɓatanci da ma'aiki a bar shi da ransa. Ba ƙaramin aikin su bane su ce sai mun amince da auren jinsi kana su sai da mana da irin, ko kuma su ce sai gwamnatin ƙasar mu ta amince da transgender shine namiji ya je a datse mashi bindin shi, ko kuma mace ta je a zuƙe mata duk wasu albarkatu da ma'adananta sai ta dawo namiji. Wannan ma ƙaramin aikin su ne. Shi dai Bill Gates da yake fafutukan shigo mana da wannan annobar, shi ne lokacin da ya taɓa riƙe mai kuɗin duniya ya kashe naira tiriliyan 1 da biliyan 800 domin kawai a yaɗa mana annobar polio. Annoba mana, tunda wani dakta na turawa Hillary Kaprowski ya ce allurar polio ce ta ƙirƙiro HIV, kuma ni na yarda. Tunda Europe su ne kan gaba wurin zinace-zinace, amma Afirka ta fi kowa yawan masu cutar ƙanjamau. Iya wannan kenan, banda wasu cututtuka da ake zargin cutar polio ne ta haddasa mana a Afirka, kamar irin su cutar jeji wato kansa kenan. Akwai wata kungiya wanda ba zan kama suna ba amma na san kowa ya santa. Bayan turawa sun yi nazari mai zurfi akan cewa ya kamata kawo yanzu 'yan Afirka baƙaƙe sun kamu da wata cuta da suka kirkira suka sa mana, kuma suka ga cewa wannan cutar har yanzu bata yaɗu ba, sai suka tsaya suka bincike sosai suka gane cewa akwai wani sinadari da bishiyar kuka take fitarwa wanda shi ne ke hana 'yan adam kamuwa da wannan cutar da suka ƙirƙira mana. Sun kashe kuɗi sosai wurin ganin cewa sun ɗauki wasu matasa sun ba su kuɗi sun je domin su lalata bishiyoyin kuka ko kuma a sare su, inda ake zuwa ana yin masu wasu allurori sai bishiyar ta zama ko ta mutu ko ta lalace. Duk wannan fa kaɗan ne daga cikin binciken da aka yi a game da alluran polio, wanda kuma wannan mutumi shi ne nan umul haba'isin kawo mana ita Afirka. To da yanzu dai ya rage namu, duk wanda ya miƙo mana guba muka gane cewa wannan guba ne, amma yanzu kuma yanzu ya zo ya ce zai kawo mana madara, ya rage namu.